Acuame, tanani daga musa ke doa su shiga shiga mu da ayamu kwa rama usana wa ba ma iya wannan shiri ba asoran pina pina anka ne kwa chita da kuka muna iya ba chungwa wala mku karamu tete mga mga mku abu wanda su muka tabata wida da su ilmantar kuma za su ilmantar da ku su barakantar su nishadantar da masu sauraro shi yasa muke cewa da an ka san wannan ne zuwanka na farko na tasha tam ku yi mana subscribe lajen ga kuma comment ta nan ne zaran mun kawo muku da wasu abubuwan da mun tabbatar da za su ilmantar da ku kuma za su nishadantar kuma za su barakantar da masu kallo da kuma sauraro kuma ba iya wannan ba sauran fina-finan a shigabar ba mu haɗin kai na ƙara bibiyan da kuma ƙara jin da wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku a garinmu ba ma iya wannan ba sauran fina-finan an kana duka za ku ga muna kawo muku da wasu abubuwa masu matuƙar muhimmanci a gare ku wanda mun tabbatar da za su ilmantar kuma za su nishadantar za su farkantar da masu sauro da kuma masu kallo da kuma sauraron mu muna matuƙar godiya ƙwarai da gaskan gaske da ƙara ba mu haɗin kai da kuke na ƙara bibiyan mu da kuma ƙara jajirce mana da kuke na ƙara jin da wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku a gare mu mun gode matuƙa ƙwarai da gaske da ƙara bibiyan mu da kuke na ƙara jin duk wasu shirye-shiryenmu da ƙara jin duk wasu abubuwa da muke ɗora muku wanda mun tabbatar da za su ilmantar kuma za su nishadantar za su farkantar da ku.